muke kuwa. wallahi kaina saboda ya za a yi baba. Waya sama mai gida. Muna sama mai tashi ma babu. Wani da yake da kuffike ma ai tashi sama yau. Kowa ka ɗale yake mu kuffike na mu tashi. Baba kan ganin oga. Oga kai. Kai wallahi wannan ya kamata. Ƙarfi. Baba, alƙur'an aljani ne.